Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Masu sauraron mu idan a wannan karin kuka so mu shigo wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Masu sauraron mu wannan wata fa'ida ce yau ma muka ƙara zuwa muku da ita. Ta masu fama da lalurar sanyin mara ko kana fama da lalurar ƙanƙancewar gaba da rashin kuzari. Idan rashin kuzari na damunka, to fa babu yadda za a yi ka iya biyan buƙatar uwar gida. Sannan da zaran ka kusanci iyalinka, minti biyu yayi yawa, minti uku ka yi saurin inzali, ma'ana ka yi saurin kawowa. To, wannan fa'ida insha Allahu tana magance wannan larura. Sannan wannan fa'ida insha Allahu ka yi amfani da ita duk yanda sanyin mara ke damunka za ka samu sauƙi, za ka samu lafiya cikin yardar Allah. Yayin da ka mallaki wannan fa'ida, muddin ka yi amfani da ita, sai ka baiwa wani a cikin yardar Allah, sai ka baiwa wani abokinka ya yi amfani da ita insha Allahu a cikin yardar Allah. Wannan fa'ida ga ta kamar haka, ana buƙatar ka nemo karamfani cikin gwangwani na madara. In ka mallaki karamfanin nan, sai ka raba shi biyu. Idan ka raba shi biyu, sai ka ɗauko rabi, sai ka zuba shi a cikin kofi babba, ma'ana babban kofi wanda zai iya cin kofi biyu na ruwa. Sannan in ka zuba shi a cikin kofin, bayan ka zuba shi a cikin kofi, sai ka ɗebo ruwa ka wanke shi. In ka wanke shi sai ka zubar da ruwan da ka wanke. Sai ka ɗebo ruwa kofi biyu sai ka jiƙa wannan karamfani. Idan ka jiƙa wannan karamfani, ana buƙatar sa yayi 24 hours. In yayi 24 hours ya gama jiƙuwa. Sannan ana so ka sha shi da safe. Ana buƙatar ka sha shi da daddare. Sannan da safe kafin ka ci abinci za ka sha shi wannan karamfani. Kofi ɗaya ake so ka sha. Kofi guda ɗaya ake so ka sha. In ka ɗibi kofi ɗaya ka sha shi kafin ka karya. Sannan da daddare in za ka kwanta, sai ka ƙara shan kofi ɗaya. Sannan kofi biyu kenan, sannan ka ƙara jiƙa wani shi ma yayi 24 hours. Sai ka ƙara mai ruwa a kai yayi 24 hours. Shi ma ka sha shi da safe, ka sha shi da daddare. Ana so ka yi wannan har matsayin sati 4, kimanin wata ɗaya kenan insha Allahu cikin yardar Allah. Ko kana fama da rashin ƙarfin mazakutarka za ta yi girma, za ta yi zazzago, kuma za ka dinga biyan buƙatar uwar gidanka a cikin yardar Allah. Sannan idan ka yi amfani da wannan fa'ida, za ka daina saurin inzali. Sannan idan ka yi amfani da wannan fa'ida cikin yardar Allah, za ka samu lafiya. Ko da sanyin mara ke damunka, za ka samu waraka cikin yardar Allah. Sanyin marar nan naka za ka neme shi ka rasa da yardar Allah. Wannan fa'ida insha Allahu, wannan fa'ida ka daina ganin ka san abu ka rena shi. An ce Hausawa suka ce magani a gonar yaro. Ita ce wannan. Insha Allahu ka yi amfani da wannan fa'ida cikin yardar Allah, sai ka sha mamaki. Domin wannan fa'ida tana da matuƙar amfani. Tana da matuƙar amfani
ga magidanta. Sannan ku danna mana subscriber, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu cikin yardar Allah za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.